Amira mai jiki? Alhamdu, ni ya kamata ka ce wa ya mai jiki ba ita. Kamar ya ke zai tambaya. Wai me kike daukan kanki ne? Ke dakata min. Wai ku dan girman Allah ba za ku daina mana abin nan ba. So kuke mutu kowa ya huta. Ni gamo da masoya santa ya shiga zuciya mai hasken. Ahmad, ashe bacci ma yake? Wallahi alamin bacci yake. Hirarta ta Indiya dawo. Hello? Ki shigo mana. Kaga dakto ba abun kamar hadin baki. Assalamu alaikum dakto. Akwai gurin kwana amma shi mafitar ita ce ya zama dole a dawo masa da wani farin ciki da ya rasa a baya. Cikin mafarki na ga iska. Dalili shine anan gwajin da muka masa jininsa ya hau amma kaɗan. Na raini soyayya mafarki na. Akwai abin da ya saka a zuciyarsa shine dalilin da ya haifar masa da abin da yake damunsa a yanzu. Yin haɗin kai ke da ƙawa. Amma ku kwantar da hankalinku ba wani abu ba ne, zai samu sauƙi nan da wani lokaci insha Allah. Haba likita, ta yaya za a ka gama waɗannan lissafin waɗannan abubuwa wai sannan ka ce ba wani abu ba ne? Tabbas babu damuwa domin ku ne a tare da shi, kun san abin da yake so da kuma abin da baya so na daga farin ciki ko rashinsa. Ni ban miki dole ba ke kika sau min da kallon zami shi da sha kusantar iyali kauracewar mai azumi. Yanzu zan tafi ofis, ina so in na je ofis sai ka biyo ni. Babu gishiri lami mun tsallake hauren